A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa zid wa barik wa akrim ala khairi khalqika Muhammad al-fatihul lima ughliq wal khatimul lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi al-athharil aqyaril ma'sumin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wannan ita ce ayar da muka fara tattaunawa akan ta a zaman da ya gabata, wanda muka tabbatar da cewa mun samu sabani da ƴan uwa ahlul khilaf akan cewa suna dogaro da wannan ayar wajen wajabta wanke kafa a cikin alwala, a lokacin da muke dogaro da ayar wajen wajabta shafar kafa a cikin alwala. Mun faɗi daga cikin dalilan su da suka dogara da shi shine me shine, yanda suka ce duka kirawo inda ake karanta ayar da shi, ko da nasaba wa arjulakum, ko da jar wa arjulikum, duka suka ce yana tabbatar da wanke kafa ne ba shafa ba. Daga cikin ruwayoyi kuma da suka dogara da su, akwai ruwaya da take a cikin Bukhari hadisi na 163, sannan Muslim shi ma ya rawaito ruwayar a cikin hadisi na 241 daga Abdullahi bin Amr, yake cewa takhallafa annabiyyu sallallahu alaihi wasallama anna fi safaratin safarnaha, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dan yi jinkiri a cikin wata tafiya da muka yi tare da shi. Fa adarakna, sai ya zo ya riske mu. Wa kad arahna al-asr, mun jinkirta bimi sallallahu asr ba. Fa ja'alna natawadda, sai sami mu muna yin alwala. Wa namsaha ala arjulina, kula da kyau, ruwaya ce ta Bukhari da Muslim. Sai ya sami waɗannan sahabban, manzo Allah ya sami waɗannan sahabban suna me, suna shafa akan kafafunsu. Fanada, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi kira ya daga muryansa bi a'la sauti, yace wailul lil aqwabi minan nari, suka ce ya faɗi wannan marrate ne au salasa, ya faɗi wannan sau biyu ko sau uku. Tambaya kafin mu zo kan warwar iskaloli ɗin, wannan ruwaya tana tabbatar da cewa kenan sahabbai shafar kafa suka sani, a ina suka koyi shafar kafa da har suke yi kai tsaye. Wannan alamar tambaya ce da ya kamata duk wanda zai karanta wannan hadisin ya sa ido sosai a kan shi. Kai tsaye sun zo su yi sallar la'asar saboda sun yi jinkiri ba su yi sallar la'asar ba, manzon Allah ya zo ya riske su suna alwala suna shafar kafarsu, waye koya musu wannan shafar kafa din? Shin kirkira suka yi, ko ko a manzon Allah dama can shafa ya koya musu? Abinda hankali yake hukunta shine me, suna yin abinda kafin wannan lokacin dama shine a kwalwarsu shine suka sani, irin girma da matsayi da daraja da ake faɗa na sahabban manzo, a ce za su yi alwala za su yi sallah mafi girman ibada, amma su yi da ka wannan hankali ba zai karɓi wannan ba. Sai manzon Allah ya ce musu wailul lil aqab, menene aqab? Aqab shine wannan ɗan dindu ne take tsakiyar kafa, ita ce aqab, nan suke shafa. Sai manzon Allah ya ce wailul lil aqab, azaba ta tabbata ga waɗanda suke barin me, suke barin wannan aqab din. Shi ma wannan kasancewar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama raufur rahim, wanda ayar kanshi da kanta ta yabe shi da cewa me, da ya tsaurara wa al'umma lam fadda min hauli, da ya me, da mutane sun guje shi lokaci guda, ya ga sahabbansa suna yin wani abu wanda ba shi ya koya musu ba, ko kuma kuskure suke ba daidai bane ba, kai tsaye babu gyara, babu tambihi,
babu tambaya kawai ya jefa su a cikin wuta, wannan ya saba da irin akhlaq na manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah baya irin wannan da'awar daga ganin kuskuren wani musulmi ya tabbatar da shiga wutar su ko ya tabbatar da kasancewa cikin azaba saboda abin da ɗayan biyu ko manzo Allah dama bai koya musu ba, in bai koya musu ba to wannan shine aula akan ya fara koya musu kafin ya cusa su a cikin azaba. Mantawa suka yi, kuskure suka yi, ba haka ya koya musu ba, wanke kafa ya koya musu, su kuma za su yi shafa, aula shi ma manzon Allah ya ne ya musu gargadi ya nabbahar da su domin ya san ba ma'asum bane, ba za su iya kuskure, za su iya mantuwa. Duk ba a samu wannan daga cikin kuɗe ba, amma ƴan uwa suna dogaro da wanda suka ce ga manzon Allah, wasu daga cikin sahabbai suna shafa zuwa daidai wannan ka'ab din, ya gargade su har da gargadi mafi tsanani ya daga muryar shi, ya ce azaba ta tafi daga duwanda suke irin abin da suke. Suka ce wannan ya tabbatar da me shafa ba ita ba ce hukuncin kafa wankewa ake, tare da cewa babu wata dalala ta nesa ko ta kusa da ruwaya ta nuna cewa ga yanda za a yi wa kafa. Ya kamata ne a ce ruwaya ta kammala sai manzon Allah ya ce musu wanke kafa za ku yi ko ga yanda za ku yi, amma ba wani dalala da wannan ruwaya take nuna cewa kafa wanke ta za, bal tana tabbatar da da'awar mu ne cewa kafa shafar ta ake, domin ga sahabbai haka suke a cikin Bukhari da Muslim. Sannan Muslim ya ƙara ruwaito wata ruwayar a cikin hadisin shi na 242, ita kuma daga Abi Huraira ta. Abi Huraira irin hadisin ne yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ra'a rajulan, shi kuma Abi Huraira yace manzon Allah ya ga wani mutum lam yaksil aqibaihi, bai wanke aqibaihi ba, idanun sauyin shi wayna kusun guda biyu suke gefen kafa aqibai. Sai manzon Allah ya ce faqala wailul lil aqabi minan nar, wannan ta saba da wancan amma nafsul ibara din azaba ta tabbata, wanda mun kurce ba usulubin manzo bane ba. Sannan Ibn Hajar ɗaya daga cikin manyan malamai na duniyar sunna a sharhin da yayi wa Bukhari Fathul Bari juz'i na 1 shafi na 320 yace ruwaya ta zama mutawatira daga manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, alwallasa shine yana wanke kafa, yace wa qad tawatarotul akbara anin nabiy sallallahu alaihi wa sallama fi sifati wudu'i annahu ghasala rijlai, yace ruwaya ta zama mutawatira cewa siffar alwallan annabi shine yana wanke kafafunsa. Siffar alwallan annabi tana me? Yana wanke kafa ne. Wa huwa al-mubayyinul amrillahi, kuma shi manzo shine yake bayyana me ubangiji yake nufi. Wa lam yasbit an ahadin min as-sahaba, Ibn Hajar yace bai tabbata ba a wajen ɗaya daga cikin sahabbai khilaf zalik, sabanin haka illa istisna, ajib mudhik bakal istisna, yace duk cikin sahabbai babu wanda ya saba da wannan saiwa sai aliyin wa ibn abbasin wa anas, sai ali da ibn abbas da anas. Idan ka ciro waɗannan sahabban guda uku kuma waye saura? Ali ko waye sarrabi bi rasulullahi ne, wanda zai ce bi iya alwala ba? Ibn Abbas hibrul umma, duniya suna taya da cewa ya fi kowa afqahu sahaba, shine bai iya alwala ba, ya saba da su. Ballantana Anas a ruwayoyin sun ce shekara 10 yana wa manzon Allah hidima, a ruwayoyin su shekaru 10 nan dan gidan manzon Allah bai iya alwala ba. Wayannan insha Allah da zamu ci gaba tattauna su a zaman na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.